Na ba caji ne ni fatin jiya ni ban ga ba caji ba caji na ji an ce jiya a wasan jiya da aka yi yana can an ci an nisi ciyayi ba Allah wallahi wasan da aka buga da Barcelona ba da aka ci yana can yanzu yana gadon asibiti ba caji gadon asibiti yana gadon asibiti akan Barcelona gaskiya mental ne to za mu je mu duba shi ya kamata mu je mu duba aka sai mai lemo ba Allah wallahi ka sai mai lemo wani irin siyan lemo yanzu ya ake ciki mu fara zuwa mu je mu karbo abin nan namu ka gane mu ka karbo sai mu fita can chemist asibitin sai mu je mu duba ci ko ba haka ba ka gane mu fara zuwa da chemist din mu fara duba lafiyarsa lafiya ita ce gaba da komai kan balle ba dan dai mutumi na ne mu je mu balle to ne kai gaba ɗaya matsala ce da kai tun da kika ce mana mu zo gurin bawan Allah nan yanzu sai da dare yayi zaka kawo mu da Allah to laifin waya ba laifin ka bane to laifi na kai baka ce mun kai ka ce mun zo mu tafi to amma tun ba kowa ya ce a fara zuwa kawai yanzu shi yandiya ake ciki to yanzu kawai mu je kawai a ku zuwa dube da dare to shikenan nomar mu kawo da sa assalamu alaikum to kai bacci kenan to dai Allah ya kawo ki yawa Allah na dan jini na abin nan kuma na ga bacci kake mun ji abin ya yi dai shi kenan daddan nata bari ɗan kira hello wallahi da sauki dai gashi nan dai tun bacci dai yake tun ɗazu gaskiya bacci yake tun ɗazu bai farka ba ok to shi kenan da sauki gaskiya yanzu ma ƙara mai ruwa ma ake ruwan ma na ga ya kusa ƙarewa saura kaɗan ok to shi kenan sai an jima Assalamu alaikum. Amma da mata ba sa ba ko ba sani ba sa mutumina kaga mutumin nan kaba mana wannan irin ga mutumina wannan a wasu na to da wai kai mara lafiya ne kai mara lafiya ne abin sha kaba tuya kai na sai mara lafiya ne kamar shi aka bada mun yadda Allah ya tsira mu me yake ba ruwa ne mun yadda Allah ya tsira mu kai wai ba a ci ta kai suka wai a ci ta kai suka dan ya da sai mun sassa wallahi Allah mu je gari kai saboda dama lafiya ka zama masanin ga aiki ta da wurin da wannan ka jira ka amma Allah ya shi wallahi amma wannan an dan iska wallahi ya tafi ya wuri gaskiya